Sunana Abubakar Yusuf Muntsira, shugaban masallacin Juma'a na Darul Iman da ke Badawa Layout, kuma shugaba ga tawagar makarantu na Rodatul Thaqafa Academy da ke Badawa da kewaye. Abin da ya shafi zakatul fitr wato zakar fidda kai wadda ake fitarwa a ƙarshen watan Ramadan, wato wani abu ne wanda yake shar'antacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farzanta shi akan al'ummar musulmi a shekara ta biyu, wanda in mun kula ita shekara ta biyun dai ita ce shekarar da aka wajabta hatta shi kansa azumin Ramadan, wanda a cikin ta ne ma aka yi yakin Badar gaba daya. Saboda haka ya tabbata a cikin hadisai da yawa, daga cikin su akwai hadisin wato Abu Sa'id radiyallahu anhu yake cewa yace kunna nukhriju zakatal fitri idza kana fina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna fitar da zakatul fitri a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin mu yana rayuwa. Daga cikin su da akwai hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yace me farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakatul fitri. Wannan hadisin na farko Muslim ya fitar da shi a cikin ingantaccen littafin sa, wannan nabiyin kuma Abu Dawud da wasu ma cikin wato ashabu sunan sun fitar da shi. To menene hikimar wato ita zakatul fitri? Za ga cewa shari'ar musulunci bakan da mai shari'a ce, ta yadda babu wani abu da za a yi shi ba tare da yana kunshe bisa wasu gimagiman hikimomi ba. To ita ma zakatul fitri akwai hikimomi da suka sa aka shar'anta ta a cikin wannan al'umma musulmi. Akwai hikimomi da yawa, amma manyan hikimomin kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace akwai wato tuhratal lisa'imi min al-lagwi war rafathi, tsarkaka ne ga mai azumi daga al-lagw, wani wargi da yakan iya faruwa gare shi a cikin ranakun azumin sa, ko kuma wata kwarkwasa da zai iya yi wato kamar da iyali a cikin azumi. Wannan hadisin Imam Abu Dawud da wannan su rawaito shi wato a cikin wato sunan da su. Saboda haka ma wani malami yake cewa irin yadda sujudi sahwi ke gyara sallah a lokacin da aka samu wata tangarda a ciki, haka nan ita ma zakatul fitri take gyara wato ainihin azumi. Daga cikin hikimomin akwai wadata fakirai, domin ana so a hana su yin roƙo a cikin wannan rana ta babbar sallah dan su yi tarayya da kowa cikin farin ciki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Dawud din yace mai wa tu'matan lil masakin, dan ya zama abinci ne ga miskinai, dan so ake kowa ya zama wato a cikin farin ciki. Kamar yadda aka sani na daga cikin hikimar musulunci tabbatar da yan uwantaka da kaunar juna da taimakekeniya. Sannan hukuncin zakatul fitri tana wajaba akan kowane musulmi, mace ne ko namiji, babba ko karami, mai hankali ko mahaukaci. Wannan ya tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, yace farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakar fidda kai a cikin watan Ramadan sa'an min tam, ko dai ta zama sa'i daya na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko sa'i daya na sha'ir, alal abdi wal hurri wal zakari wal unsa والصغير والكبير من المسلمين, akan ɗa da bawa da namiji da mace da ƙarami da babba na daga cikin musulmi. Wannan hadisin muttafaqun alayhi. Shi yasa Ibn al-Munzir yake cewa malamai da muka haddace magana kan zakatul fitri daga wajensu sun haɗu kan cewa sadaqatul fitri farilla ce akan dukkan musulmi. Shi yasa Ishaq bin Rahawi yake cewa huwa kal ijma'i min ahli al-ilm, wato shi abin da ya shafi zakatul fitri wani abu ne mai kama da ijma'i da ya tabbata daga ma'abota ilmi. Zakatul fitri tana da sharuɗanta na farko akwai musulunci, domin shi wanda ba musulmi ba in yayi zakka ba a karba, kamar da ubangiji ta Allah ya faɗa a cikin suratul tauba aya ta 54 yake cewa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, ba wani abu ne ya hana su mushrikai da kafirai a karbi wato sadakokin su ba ko ciyar wasu da suke yi ga wasu, illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli, sai kasancewa sun kafirce wa Allah ta'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharadi na biyu, manzon ya zama yana da ikon fitar da zakatul fitr, ta yadda ya zama yana da abin da zai ci da iyalinsa a cikin wannan wunin da daren. To abin da ya karu akai wannan sai ya zama wato shine abin da zai fitar da zakatul fitri a cikin sa.
saboda haka wato zakatul fitri wajiba ce da in wannan sharuɗan sun tabbata, ya zama musulmi, ya zama kuma yana da ikon da zai fitar. To akan waye take wajaba, waye ya wajaba ya fitar? Jamhurin malamai sun tafi kan cewa zakatul fitri tana wajaba akan uba da dukkan wanda ciyarwarsa take wuyansa, kamar ƴaƴansa, matansa da ko kannansa ne wanda suke karkashin ciyarwarsa. Bayan kana cewa su malaman suna cire da in yana da kuɗi, mace in tana da kuɗi da makamantansu. Saboda haka zakatul fitri wato tana wajaba akan abin nan. Sannan bayan nan ita zakatul fitri wato tana da lokaci da yake wajaba a fitar da ita, ba duk sanda ya ga mutum ya ga dama zai fitar ba. Ya tabbata cewa zakatul fitri tana wajaba tun daga wato faduwar ranar azumin ƙarshe har zuwa wato idan da sallar idi. Amma lokaci mafi falala da za a fitar da zakatul fitri shine mai ranar idi din da safe, kamar yadda wato ainihin wato hadisai suka tabbata cewa kunna nukhriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawmal fitri sa'an min ta'amin, wato mun kasance muna fitar da zakkar mu ta wato fiddakai a ranar babbar sallah ko ranar karamar sallah a matsayin sa'i daya wato na abinci. Sannan abin da ake nufi wa galibin abin da ake fitarwa a matsayin zakatul fitri shine wato abin da mutanen yankin ko garin suka fi amfani da shi a matsayin abinci, kamar yadda wannan nassin ya nuna. Kuma akwai hadisai wato da suke magana, wanda akwai riwayar Abdullahi dan Umar yace fadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakkar fidda kai min Ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir, ya wajabta ta zama sa'i ne na dabino ko sa'i na sha'ir. Wa kana sha'iru yawma dhak min ta'ami, yace sha'ir a wannan lokacin yana daga cikin abincin su. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko cewa yayi kunna nukhriju yawmal fitri fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'am, mun kasance muna fitar da sa'i daya na abinci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin zakkar mu ta fidda kai. In suka ce abinci a lokacin ko dai ya zama shi wancan sha'ir din ko kuma abin da ya shafi su masara da makamantansu. To amma a nan gurin sai ya fito maka da me yake nufi da ta'am a lokacin. Sai ce wa kana ta'amuna ash-sha'ir waz-zabib wal-aqd, sai abincin mu a wannan lokacin shine ash-sha'ir da kuma az-zabib. Zabib shine busasshen inibi, wal-aqd ko kuma cikui shine nonon shanu ko raƙuma da akan wato ainihin wato shanya shi ya bushe abin nan, wa tamri da kuma dabino. Wannan hadisin Imam al-Bukhari wato shine ya fitar da shi. Sannan gwargwadon abin da ake fitarwa na zakatul fitri wato ya tabbata cewa a cikin hadisai daban-daban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da sa'i daya wato na dabino ko sha'ir, duk dai abin da mutane suka fi amfani da shi a matsayin abinci za su fitar da sa'i daya. Sa'i daya kuma shine mudunnabi guda hudu. Wannan in ka dauki kwanan da muke amfani da shi a yau zai zama kamar girgiji ko fafake, bi ma'ana bai karasa girgiji ba, wanda wasu ma sun iyakance shi da cewa kamar kilo 2 da gram 40 na alkama da makamantansu. To ya danganta dai. To wannan shine a takaice game da abin da ya shafi zakatul fitri.